Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, yau ma na zo muku da shahararren fina-finan kamfanin Yusuf Zaman Records waɗanda za su fita a gobe Laraba idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu lafiya insha Allah. Ga masu buƙatar shiga group ɗinmu na BIP to za ku iya ku yi mana magana akan lambar wayar mu da cike kan fastocin fina-finan nan wanda suke wucewa kamar dai hakan na insha Allah. Da zaran kun dauki lambar wayar mu ko kai mana magana to mu kuma za mu sanar da ku yadda tsare-tsaren mu yake. Sa'annan za ka iya shiga group ɗinmu na VIP a ko ina kake a faɗin duniyar ɗin nan insha Allah. Sa'annan idan wannan ne zuwanka na farko kan wannan YouTube channel namu mai albarka wata kan MSA Creation for Download, to ka danna mana subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda zamu ke sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye akan wannan tashar tamu. Mun gode sosai, mun gode da ziyartar shafinmu.